kin ga mun yo shakuwa da ni da ke babu rabewa, so makullin zuciya kika tafi ni zan yi kewa. Kina nan zuciya takan ji daɗi babu yawa, in ko ba kyanan kusana na kan ji tamkar na gaji. Rai da buri zuciya kuma takan ji tamkar ta gaji, tausaya min zo gwana ta ki taimaka ki agaji. Ba na sance min da kike ako da yaushe kin gaji, tun da dai so ya zamo mana kamar katangar lamuni. Na riga na ɗauki so kamar maraici ne ashe, kin ga so shi in ya zo ciki na rai sai yayi dashe. Ko na yi komai don faranta miki to sai ki kushe, tun da ni ban san akan me kika sane ni baki ji. Wasu suna so kuma a so su to mai yasa ni zaki ki, kafin ki ce ko mai gare na amsar ki baki da baki. Na shiga bunci da kadaici ki duba wannan lamari, ko a kwatance so ki gane ai dole ai mai uzuri. Saboda so ko ai ina ne yana da ɗaukar hankali, duk mace mai kyau idan ka duba idan ta sai kaga tozali. Amma fa ke dubi duk maganan ki sun yi kyau babu korafi, dubi halittar ki ta yi kyawu rabbana ya yi liɗifi. Akan rubutu na kyan ɗabi'ar ki lokaci nawa ya tafi, dukka wake na wake nake yi wakin ji jaruma. Mai karatu mai rubutu akan kirawo malama, ban gamawa ya banki amma lokaci ya yi sallama. Ya kuwa so ki bani zan amsa ba batun yin nazari.